zan san ki kar in kasa. Umarnin iyayenki ba za ya cutar da ki ba. So akwai zafi waya ji an misali tashi, ko kuma lokaci ɗaya an kayyade faruwar shi. Ya sa na masu na kagune kamar mai zubin dashi. Jira na keke ban amsa da kanki karki ya fashi. Ya zumunta ɗin Allah ne, shi kuma so wakin ra'ayi ne. Duk tsananin kamun da ya yi maka baka karɓar shi ba shi. Ya kilamince min ni soyayya, ya ki amince min ni tarayya. Tsakaninmu da ke da alaka, ko ba so akwai fahimta. Iyayenmu su ne sanadin addu'a ta da ke. Samu sa'arinka ni ba na ra'ayinka. Zumuntar mu alkhairi ne, amma so zaɓin zuciya ne. Soyayya da kai ba zan yi ba, sanya wannan a ranka. Ka bar zancen zami tarayya, zumuncin mu kar ya zama kiyayya. Tsakanina da kai da karamci, zubar da mutunci. In ka sake furtan sauke barka ka tambike. Babare ne ni bagare ki dan uwa.